Khadija ke zai bai wa zuciya. Sai ki taho don ki gano mai kauna ta ki da gaskiya. Idan ya faɗa minti nake kaɗai yake buri, ki ba shi so a zuci sai ya zama alkhairi. Wata da zara sai ku zamo ba wani inkari, cikin gari sai ku zamo ɗai abin nuni. Dan babu kamar ki yan mata, aurenmu nake ta yin fata, kirke na areiki alkinta, ke ce kika zama yar gata. Kin ji batu nasu sai ki aminta da shi, dan nazi yana ta faɗa ke zai warar rashi. Zai baki kula a so dan ya ɗau alwashi, sai ki bashi soyayya a cikin takuyo tarayya. Kin ji Khadija yan mata. Khadija taho sanyin idaniya, dare da rana ke ce a zuciya. Na tanadar miki ƙauna ta gaskiya, sai ki zo mu zauna guri ɗaya. Masoyiyata, sarauniyata, gimbiyata, kin ba surata, sai da ke zan ƙara rayuwa. Ya faɗa sai da ke zai iya rayuwa, ki ba a shi dama sai ki kauda damuwa. Da san ki kwarai a rai yayi yaduwa, tamkar jini da hanta da ba rabuwa. Ni kwa fata na a so ku daɗa shaƙuwa. Me san ka kwarai shine za ka yi wa yabo, ke ma na san yau da kin samu rabo. Roƙon da nake ƙauna daure ki zubo, dan ni tsantsar ƙauna ita nake miki. Duk inda zan je a so walla sai da ke, malama ta ke ce ba wani shamaki. Khadija zo ke ce bugu na numfashi na. Musa Isu ɗorayi na faɗa muku san ku ya zama ba a wasa, ka rike ta ku zagaya a fagen su har ka ciyo gasa. Usman Aisa mai bi soyayya ta a ranka a tayi yau rasa. Abadan ba ana jin za ku rabe sai ku rike alƙawari. Soyayya, soyayya na zuma ce, ka sha sai ka ba masoyinka na